mai hankali idan ta tozali mai kyalkyali tana da kwarjini ban santa ba samsam ban ganta ba ban santa ba gidansu ma ban san shi ba inuwa mai sanyi ne da ita muka zauna na ɗauki tarihi na gaba ɗaya zance na zayyana mata komai ni da bakina ta nuna tayar da soyayya muka kulla abinda al'ajab musamman sai ka kalla duniya ta yi daɗi masha Allah shakuwar mu ta yi nisa ba wai ne ba kamar Hassan da Husaina ba za ka gane ba idan na ce ta bar abu ba za ta tanka ba ba za ta bar ni ba ba za na bar ta ba har alkawar mu kai ba za mu rabu ba shekarun mu ni da ita muna tare cikin su kulle din mu ko da yaushe ba ware in mun riga su tashi zan jira mu tafi tare ta alkawar za mu je ta gaida mama na ni ko na ce za na kai ta duka dangina domin da nuna ta zamo muradina hata irin faɗan masoya ba mu taɓa yi ba kullum ta kan bani girma na zama babba ha'inta ta take ban gane ba ta yaudare ni ba za na bar ta ba Allahu ya sani ban yafe mata ba ta tarkace duk takardun filayena ta je ta sai da su ni ko ina ta shirme na ban san ta yaya akai ta dau mu kullina motar hawa na ta je ta dauke ta hatta waya ta irin nan sai da ta sace ta komai na banki yana a mota ta tarkace komai ta yi tafiyar ta bar na a tsaye na gaza in kwanta na shirin tafiya sai na nemo ta naje da Sokoto naje da birnin Kebbi na dawo Kaduna sai na zarce Abuja sai ya gani Yobe na dawo ta Adamawa naje da Jos har na dawo ta Zaria na bulle Bauchi dan na dawo ta Jigawa ban san ta ba ban san gidansu ba balle na duba samsam ban ganta ba kai to ƙarar waya ya sa na tashi ban gida ba ashe mafarkinta nai ba gaske bane ba amman gina da mai kamannin ta wai yar baba cikin su kula da mu daga yau ni na kyale ta dan bani so da gaske dauke mini mota ta ban san ta ba ita ma san ban san ta ba ban san ta ba balle a ce ban ganta ba ba za na bi ta ba samsam ban bi ta ba ba za na bi ta ba balle ban ganta ba an ce ma mafarki gaske ne ai kawai ka bi ta ku yi soyayya Habib Director yes confirm